takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Tabe, yan sai yaushe kenan. Ok, sai dai in ce sai na ganka ko kuma na ga kiranka. To ani ko da yaushe zaki iya ganin kira. Ok, to ba damuwa. Ok. Ga wannan bayawa sai ki saka. Yi mun shiru da Allah mutumin banza kawai. Waye wannan na gan shi a tsaya kofar gidan nan? Dan ajinmu ne fa. In ke ƙara min ƙarya wallahi sai na mun make ki. Ina biye da ku tun daga tsayawan ku a keke napep har zuwa kofar gidan nan. Yanzu dan Allah ya yi waye cin maka ƙarya nake maka. Me haɗin dan ajin ku da baki kuɗi? Ni ba kuɗi ya bani ba. Okay, zaki mun tauro kan da kika saba kenan ko? Dalla ba ni kuɗin nan da Allah. Ki da aiki sai taurin kai. Sare kake ce na cinye duka. Ya kuma za a yi ka zo ka kwashe min kuɗi na gaba ɗaya. Ka san wahalar da ne na je na samu kuɗin nan kawai ka zo ka kwashe ka zo ka bani wannan abu. Ke? Ni ke gaya ma wannan maganar? Wallahi da ke wallahi. Lafiya Bilkisu. Menene? Me miki? Ke? Me? Lallai ma wannan yarinyar. Yanzu abin da na miki ma baki gode wa Allah ba? Me ya faru? Mama cewa ta yi fa in bata 3,000 za ta cika ta sai an kwanka wata. Na bata 1,500 na ce ta ajiye. In na samu ciko zan bata ita cika ta siya. Shine ta shigo gida take kuka. Ija. Ke yanzu banda abinki ya baki 1,500 din ya ce ki jira ma zai cika miki shine kike wannan kukan kamar wanda aka kashe ki da duka? Kai da aka san maka me ya kaka cewa me ya gutsiri nan? Au to shikenan ma. Shikenan. Allah ya maka albarka ke kuma kawai kudin nemo masa ki kai? Da aka baki? An baki me ya kai ki kai da aka san maka me ya ce me ya gutsiri nan? Ba abin da ya shafe ki. Ki masa godiya kawai. Allah ya baka sa'a. Allah ya baka sa'a. Matsa ki ban gudu. Zan cika miki.
Yawwa masoyana. Ina jira ka. Da likita ya fara fuska. Ko da ba kwa son ta gaba da zama muku lafiya. Wayo, ta ji labari. Zan bar waya ta wannan. Da zaran na dawo, zan ga iya adadin kuma ba azumi. Kuma aka ne zai bani kwarin gwiwa ya gaba da zama mutum. Anti Asiya, da ka gajiya da TikTok ne ko? Idan babu TikTok, ba na ba ta da amfani a gari. Abin ya yi yawa, shi da muka je TikTok ɗin nan. Sai ma don ba su san daɗin cikin bane ta gefe ta wannan magana. Ni ko jira ne ce, da zarar kwalwa da na kace on birthday, foundation zan. Ai, foundation kuma? Namu? Foundation mana, na taimaka mu. Oh Allah. Malam, wannan ya isha. Gashi nan a samu mari. In ma wata 10 zai ko wata 10 malam. Ba ni kawai a sashi Kai, wai kai, wace mummunar ɗabi'a ce da kake zaton take da alheri, wacce ka fusa ta mahaifinka irin wannan ɗabi'a kake kai ga mamaki. Wai ku a zaton ku iyayenku irin waɗannan miyagun ɗabi'u da kuke a zaton ku iyayenku suna jin daɗin abin da kuke aikatawa. Hanya ce wacce Tinkwal. Kai, baban gida. Tinkwal. Bani tsayawa idan na fara. Mari kuma, kamar ya mari. Mari kuma. Ba a ja da ni. Tinkwal. Komai da martani. Tinkwal. Na gagara bayani. Tinkwal. Kar da kai da ni. Uwar daka. Tinkwal. Hey. Tinkwal. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ultimate excellent quality injin oil kin. Alhamdulillah masha Allah. Hatta masu motoci masu kafa hudu kamar irin su Mercedes, Toyota, Cedis da dai sauransu za su iya amfani da 5 liters. Yawa Ultimate engine oil shine garantin gangariya. Muna gabatar muku da nagartaccen man namu mai suna Ultimate Excellent Quality Engine Oil. A ta abokanai na 'yan adaidaita za ku yi amfani da wannan don juyan mashinan ku. Ultimate Engine Oil lita 2 shine zaɓin mu. Ina 'yan uwana mata masu injin markaɗe kuma ba a bar ku a baya ba. Ba fa masu markaɗe ba kadai, har da masu janareto za su yi amfani da wannan mai. Ina ne kamfanin su da zan dinga zuwa adadin. Za ku iya amfani da wannan Ultimate Engine Oil. Ultimate Engine Oil shine mafita garanti. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Masana ake ciki. Normal mai gida sanin da zuwa. Yau barka da wai kiya lissafin me yake? Bari mu duba mu gani. Uga akwai kaya. Kin ga Allah yanzu dai dan zuba mun awaran nan kin gane a plus din nan kin gane ki ban 3,000. Okay. Barka dai sannun ku. An yi lafiya. Ranka da dama haka nace bari in zo in gaishe da ku. Wannan ga ta ya aware ce wannan sai a dan tauna. Sannan kuma ranka da ga wannan kuma a dan yi amfani da shi. To masha Allah malam. Yayi Allah shi albarka. Alhamdulillah. Yawa. Malam Isa. Yaron yana. Hikima da kasu mare ki. Na saurari. Na lokacin yaron din nan uban. Mambala. Malam Isa. Wannan yaron akwai shi kirki. Ai wato ranka ya daɗe yaron nan yana da kirki sosai. Dan duk sanda ya zo ko wucewa ya zo yi sai ya ba mu 1,000. A bisa adalci na da kuma taimakawa kowannen ku zan bihi da jaka 2 da rabi. Jaka 2 da rabi ranka ya daɗe. Ai ta yi kaɗan. Kuɗin fa da yawa kana gani. To ai yanzu maganar da kake bai ma kamata ka dinga yin haka ba. Ai duk kuɗi in ya zo na fada ne na me gari ne. Ha? Mu ba sai abin nan ba ladan ganin ido fa yake ba mu. Haka muke zaune da shi. Eh? Haka muke zaune da shi. To. Ba don abin nan da sama ya ce ya gane ba. Ya ake na ji gashi nan wani wasu fastan wani rabu da shi yanzu daga wajen dan wawu nake wani rabu ya tabbatar min da Allah ko ina lungu sako ko ya aje a manna ta ko ina fastan nan ta yawo sako ya isa mai gida ko ya isa kawai abin da ya dan rage mai gida na skati ne kawai mai gida na skati ne Allah saurara Allah kai ga wannan ajawan da Allah mun taɓa harka da ku na ci kudin ku kai ni ba dan haramun bane a sabgan nan fa bana cin amana ka gane sai ka dinga kiyayewa fa bana san irin wannan Allah zance ya kare ka saurara ma ne idar wannan kilo da Allah ya kake irin wannan ne wai Allah karɓi mana da Allah kilo 3 ce ka gane sai starting 1,000 ku raba kilo da ɗaya ka gane Allah a tabbatar ko ina an manna ta ba yawwa don wallahi in ban ganta a area ba wannan fasfar tana yawo sai an bani kuɗi na kuma wallahi tallahi sai an yi wahala za ka ganta ko ba ma wannan ba wannan sabbar in gida kace a manna ta mai gida Allah kowane gida sai an manne ta mai gida Allah amma ki Allah wai ya kake irin wannan ka bari ya ware mana ba kake wahala ne ba ma irin ma kai ba ma san wahala halin mai gida ai fakke ne gaba ɗaya wannan 5,000 ne wallahi 5,000 ya bayar kawai ya kake ya haka ne na ruwa ya rage ka san abin da yake kaina dan wannan maran gaba ɗaya ka ji shi ba ta kai ma zabbu ba zabur zabbu ma wallahi ala ku da Allah kai ne ka dauki shari da yake kai halaka ne kana tsakakin an manta da kai a adam Allah ka jari Allah wallahi iya geji ka kai wani tsare ka gari amma ni 2 uku nake dora wannan Allah sai ka jira
A na faɗa ma mali ma da kake yanzu ne ba. Ina son maganin wannan batir ɗin nan guda uku. Sannan shi wannan turaren. Ya kamata. Kuma sai ka irga. To ba zan irga ba. Ni baka ake bani ba sai an lissafa ba sannan ake bani. A shugaba ai mun gama ai dawo ko? Sai mana mun yi balance. A shugabancin lissafin ba. An can ma mun gama da shi. A sai ka bari wannan aina wani ni da kai. Ka tafi ka wannan in ka sai in ya so in ka zo ka yi balance. Yanzu kana nufin wannan ai gaban ta karamta ce ita ce amma kuma ai ne. A ce wannan an rage wannan. Kana nufin da yake nan ciyawa ya baka ta karshe ko? Bari ba nan je kawai. Ba matsala. Yanzu ya yi kenan. Kawai ka je in ka je ka sai kawai sai mu bana ta kai kawai. Na gane an gaba. Akan matsaro ne. Allah da yaro ware dan wahala. Da Allah an kunji ka ku wajen dan kuntu ka san makaranta ka gane ai. Alaikum salamu. A'a. Sannu ku da zuwa. Lafiya lau. Lafiya lau. Asma'u ko tana nan? Na'am. Asma'u tana nan? Tana nan. Ma'u. Na yi nake yin baki. Wai ku ne? Sannu. Ku zo mu kai. Wutan da nake so ki haɗa mana sai kuma ki samu da magani. Na sani ba. Yawwa zannu. Ina sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Ina da gida na huta. Ina? Yanzu kike cin abinci ne? Ba magana yanzu nake cin abinci ba. Kuma ya faru. Dan ubanki waɗannan ina kika. Wallahi ba inda zaki je. Na faɗa miki ba inda zaki je. Baki da aiki kullun ki ta sintiri a titi kaman wata mara tarbiya mara kamun kai. To ba inda zaki je yau. To kai da kake fita kullun waye yake ana ka fitan ne? Sai ni zaka ana fita. Fi sabilillahi ya za a yi a hana ta biki. Haka ake yi? Da gaskiya ka bar ta kawai ta je gidan bikinta. Kullum fa sai ta fita. Kullum? Kuma duk duniya wannan yaren ta kowa kawaye ne. Ita ta kowa kawaye ne kullum sai ta yi biki. Ko amara ce ita kullum baki da aiki sai fita. To yau za mu ga yadda za ki fita. Wa alaikum salam. Malam san da dawo. San da zuwa. Bayanin me nake ta ji na kuna ta fama da ta ce za ta je biki shine ya hana. Abba wannan yaren ba ta da aiki kullum sai dai ta fita. Kullum ta fita ce tana suna da biki. Gobe ta ƙara cewa suna da biki. Ba ta da aiki sai dai yawo kawai a titi. Amma ba baba yana kallo na ina shiryawa ba sai ya gaya mun ba inda zan je kuma fa sai da ya bari na gama shiryawa wai yazo ya ce ba zan je ba. Kinga daga yau har yau ni kaina na hana ta fita. Kar ta ƙara fita ba dangin kiwa ba dangina ba. Dangin gayya soɗi kawai ko ina yarinya sai ta ɗebi jiki ta tafi. Karin ƙara ji karin ƙara gani. Wannan ba tarbiyya ba ce. Yau dai ta ce za ta je biki shikenan. Wannan ba dalili ba ne. Har ma ki sake wannan magana ke daga yau har yau babu wani dalili. Kar ni ma karina kan ƙara ganin kikin ta kamar kin fito. Allah ba wani ɗa da ya isa ya zo ya ce zai leƙa fasta a nan gurin. Wannan ma Allah ɗan kuttu. Salamu alaikum. Uga duk ba ka kake ba mu sakacin wannan abun ba. Salamu alaikum kai isga. Suwaye suke buga gida haka nan kaman ba su da hankali. Sai ka ce suna buga kango? Wallahi ni ma dai ban san waye ba. Isga. Wannan su waye haka kamar za su balla kofar gida. Isga. To kai ake kira sai ka je ka same su. Ke kira. To bari ni ba su. Isga.
Ya aka yi isga? Lafiya kake sallama? Lafiyar kenan. Ba a baka labari kan wanda ya sake zuwa ko kuma wanda ya je ya sake liƙa fasta a area ta ba? Kana ji dan gwai. Da Allah ka bar wannan magana. Ni fa bana neman fitina da kowa. Kaga, wai ya za a mai gida yana magana? Ɗan kwai na magana za ka zo kana kun zo kuma kuna mana wani jayayya? Ka isa ka ce za ka yi jayayya da shi? A to ai rigiman ma in ma kana so ita ka ja ko ba haka bane saboda duk wanda zai je ce zai nika fasta a area ta dole sai an zo an kira mun an ce ga wani ya aikata wani abu ba na leta. Wannan rai mai aurata a raye. To kawai carkin banza carkin wofi abinda nake so na gaya ma lalle kana ji na isga kan gari ya waye lalle ku kokari ku je ku goge wannan fastocin gaba daya a ɗaye su. Kawai inda kuna son zaman lafiya. Allah wallahi. Mun kuma ba ku son zaman lafiya ai. Kawai dai Allah wallahi. Allah. Ko ba zai bacci ba area nan Allah wallahi. Ya ne? Ko da tinta ne. Kana da magana aka yi. An da tinta. An kira sai mu shigo wallahi Allah. Allah ka gane dan kai dan kutu babar safa mutuniyar kirki ce ka gane kai saboda kare na iyayenka sai daga murya kake sai ta ji. Wallahi in baka yi wasa ba in ba zan sa malam ya garkame kai mai da kai mari ka ci gaba da cin kanzo a ciki Allah. Allah wallahi. Rabbana cewa yake yi wa bil walidaini ihsana. Abu iyaye abu manyan mutane. Aha alhudu mu je kawai. An bi sai ko? Wa? An bi sai amma duk normal ne. Allah. Yana min irin wannan Allah wallahi. Allah. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.